wanda yau cikin ya ba mu iko kotu da aka yi a Abuja don saurari tsarin da muka yi kan ɗaukaka mai girma shugaban jam'iyya na dindindin shugabanni da suke wannan wuri na ƙananan hukumomi da abokan aiki na 'yan majalisar tarayya da na jihohi yau mu ƙara yi wa Allah godiya alhamdulillah yau mu ƙara yi wa Allah godiya alhamdulillah mu ƙara yi wa Allah godiya alhamdulillah zan ba da amsar tambayar da kai da cewar me ya faru a kotu ka gani ana da girma suna dukkanin mutanen da kansa kai tsaye daga kotu da ta kawo ƙara da tarayya da ke cewa ba na abuja na sami amfani da wani namun sanar da kai kotu ta zauna alƙalai sun zauna kuma cikin ikon Allah sun yanke hukunci a matakai ukun nan da aka yi a baya wanda muka samu akasi a kotunan baya yau sun tabbatar wa duniya cewar hukuncin da aka yi a matakin zaben mataku da aka yi da hukuncin da aka yi akan matakin zaben kananan hukumomi na gwamnati na biyu da hukuncin da aka yi mana na taɓa hukunci da kirli na jam'iyyar APC karkashin jagorancin na da shugabanta Abdullahi suka ce waɗannan hukunci da aka yi a baya an yi aika suka ce a Najeriya kotun ba ta da hurumin yin hukuncin da ba ma ita ba suka ce mu ma kanmu da muke yayyata babbar kotun da ke wannan hukuncin ta ce ba mu da iko ko hurumin shiga al'amarin jam'iyya na cikin saboda haka kotun da ta yanke hukunci a baya ta yi riga malam masallaci ta wuce gona da iri ta yi ganganci ta yi aika cikin nan da bayan da ina so in sanar da kai yau dukkanin mu muna cikin masu murna ko sanar da kai yau ko ta yanke hukunci bisa goyon bayan shugabanci da jagoranci kafin in zo kuma na kira uban jam'iyya na kasa shugaban jam'iyya na riko gwamnan jihar Yobe na mai albishir da wani hukunci ya ce sanar da kai yana taya ka murna da ƴaƴan jam'iyyar na jihar Kano kuma yana kare kira da aje a haɗa kai a yi aiki tare duk wanda yake kishin jam'iyya ya zo ya bi liman ko ya zarce abinci ba kuma sun a zauna lafiya jiha wanda shi ne gwamnati Kano kuma shugaban jam'iyyar da APC wanda jama'a suka zaɓa yau ko ta tabbatar da zaɓensa kai karan nan sun je da wasu tumatuman littattafai na ƙarya an yi magana kan wannan kotu ta yi bayani daki daki akan dukkan abubuwan da suka idan magana kake ta akcari na sunayen bogi sunayen gangan da ba a san da su ba aka ƙirƙiro su aka kai gaban kotu ta fi kowanne hurumi na wannan tumatuman takardu ta ce tunda sun samu shaida daga uwar jam'iyya ta ƙasa cewar da waɗanda ta tura suka yi zaɓe a hurumin jam'iyya da na kasa kuma a karɓa aka yi tsamfi shi ne gaskiya kuma akan zaɓar da saboda haka wannan dai tumatuman sunayen da ake kanya ne ko da ta yadda cewar dukkan wani abu da suka gabatar a baya su sabin sunayen mutane na babu gairin kamar dili an kare ta su kuma an yi wato da bai tambaya wai suna cewa yawa za su tafi kotu na ƙoni shi wannan kotun ya yi magana kotun ƙoni ne ko kuwa wannan kotu ba ta yi magana kotun ƙoni ba ya yi aiki ne iya hurumunta kuma za mu yi bakin kokari idan da akwai mai hankali a cikin mu ba su shawara su yadda gandu da shi ne jagoran jami'a za mu daina da ba su shawara su yadda Abdullahi Abbas sai shi jikan sarki shi ne shugaban jami'a in dai 'ya'yan jam'iyya ne su na halak na kirki su dawo su bi jagorancin ka su dawo su bi kuma shugabancin Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki zuwa kotun koli za ta taimake su bakin alƙalami ya bushe abin da dai na fahimta yanzu abin da na fahimta yanzu zan iya cewa yanzu daga abin da ya faru zan iya cewa banza bakwai ta faɗi wa
na bakwai ta bani warwar amma kan mu ya amma ya faɗa kuma doka ce magana ba mai tare ta wai ba ku ke inta ba to jama'a salamu alaikum